ran nuna iyaka ga dan magaji kan magaji kan magalkala ana na ta uba na ta ba rani bane gado ne a ta jini a ci suma a maza ya ne maza mura ta nan kenan kilan nan mana ta ja yau mun cikin kwanan nan da yi mu Allah ya biya maza Allah ya biya ta nan da shawi ta in yi shiru kowa gefe in yi kuru kallon kowa zuru ka taba ni mai daru kai ko da mu ne kadangaru dare jiya riga na shiga na sha nono awa uga wallahi na sha nono ina gaya ma na sa waƙar filbe kai na taka wallahi kai ban kaya mana wannan jama'a ai ta ja na mu da za ka ji ka wani shege baya ana kanka kawai za ka ci kowa yana ai na gaya ma ran nan da ke dogolo ya sha ma kasa tashi yana gaya ai da tashi da yawa yayi caji fa wannan baby je ka ciwo mana wayar wancan abinda za a yi a yanda ake fama da keburan nan aka it's no one iya aka kawo wayan nan ba ka kawo ba ba ka waya kuma kawo ta Allah wallahi je ba mu zama dan man kowa ya sai ma kawo ta sai na ta Allah isa aka yi ne wai ga can wasu dan muski wani suka kwace waya wallahi suna ina suna kan koyar can mu je wajen ga sunan azzalumai masuta barayi hadu cewa zai zo ka zai rawa na zo da mai rama mu inda abin da za a yi na zo da mai rama mu ina zo da mai rama ba din gai rawan dai ku wasa ba nake muku a ni da wallahi wasa nake muku irin wasan nan ne dan waya ma ni na yafe me ce waya a haukan bayan nan ba haukan shi